Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar kullum yau ma ni ne naku Sani Misbahu a wannan bidiyo. Da Allah da farko ku yi hakuri a danna mana alamar ta subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku irin wannan bidiyoyi. Yau zan yi bidiyo ne akan wani application wanda yana da matukar muhimmanci a gare mu. Application ne mafi sauki wajen downloading. Ka shiga Play Store za ni nuna muku inda abin yake, kowa sai downloading ya ajiye akan wayansa. Application ne mai suna Torchlight, amma Torchlight din ya sha bamban da wanda ka sani a wayanka. Torchlight din yana da amfani wajen ka ɓoye abubuwanka wa'inda baka so kowa ya gani, kamar irin su hotuna, videos wa'inda baka so kowa ya gani, ko kuma wasu documents da baka so kowa ya gani. Insha Allah yau akan shi za mu yi bayani, amma da Allah kafin mu je da nisa a daure a dangwala mana wannan alama ta subscribe. Bayan an danna wannan alama ta subscribe sai a danna mana wannan alama na kararrawa domin sanar da ku duk irin bidiyon da muke uploading da zarar mun dora. Saboda haka kuma shiga cikin aikin mu ga yadda abin zai kasance. Misali zaka shigo Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka zo Play Store ɗinka kamar haka sai kai searching din Torch. Misali kamar haka, gashi nan ya fito a sama, Torch Browse. Sai ka bude shi kamar haka. Idan ya bude kamar haka, abin da zaka yi sai ka zabi ga Torch nan gurin na biyun nan, shi zaka dauka. In ya bude maka kamar haka, abin da zaka yi na farko sai ka taba installing din shi, gashi nan sai ka dan bashi time ya gama installing. Gashi nan zai yi installing insha Allah. Yauwa, dala a daure a taba mana wannan alama ta subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku wannan bidiyoyi masu ilmantarwa. Saboda haka ya gama installing sai ka danna open. Yauwa, idan ka bude open, wannan fuska shi zai fara nuna maka. Gashi nan a sama an rubuta Torch, a nan sama in ka lura gani guri nan an rubuta Torch. Wannan kuma sako da ya turo dan sako ga nan open Vault. To zaka dan yi long press na wannan dan fitilan da ka gani ga nan a sama. To kaga ya kauce, zaka testing din fitilan ka gani ya zai, sai ka kunna shi haka on, sai ka allow din shi. Ga fitilan wucin ya kama, idan ka lura sai ka in ƙara danne wannan fitilan da ya nuna maka, sai ka kashe fitilanka. Gashi nan yayi wa. To abin da zaka fara yi na farko, idan kana so ka kwaso abubuwan ka wanda baka so kowa ya gani, ka kawo su cikin wannan fitila, sai ka danne wannan fitilan na saman nan, zai nuna maka wannan fuskan, sai kai allow din shi haka. To gashi nan yanzu yana gaya maka cewa ka zabi security da kake so ka sanya a fitilanka, sai ka zaba bari mu try. Zan sanya 1 2 3 4, amma kai ba duk yanda ka ga dama za ka iya sanya. Misali musa 1 2 3 4. To za mu ƙara sanya mai confirm din password ɗinmu 1 2 3 4. Yawwa, to gashi nan ya ce wannan abu ya riga ya gama abin nan registration din shi, sai mu go it. Yanzu abin da zaka yi, ga sunan ya nuna maka me zaka dauko ka boye a cikin wannan fitila. Misali bari mu dauko hoto. Yawa, idan ya nuna maka wannan new folder din nan, ga wani abu nan a sama an sanya shi plus, sai ka taba shi. In zaka yi creating folder kenan, zaka rubuta mata suna. Misali kana iya ka taba ta haka, sai ka sanya mata suna duk irin sunan da kake so. Misali to gashi nan ta zo, sai ka taba ta haka, sai ka taba plus. To gashi nan yana nuna maka hotuna da kuma dai duk wani abu naka da yake cikin gallery wanda zaka dauko ka boye. Misali sai ka danne shi haka, sai ka makin din su. Misali sai ka taba wannan dan kwado din da ka ganshi, gashi nan kamar alamar security. In ka gama wannan sai ka koma baya, ga hotunan ganin wa'inda baka so a gani a can,
ka ɓoye su misali. To ka ɗauka cewa akwai bidiyo shi ma da ba ka so wani gani, za ka shiga cikin bidiyo saka in kana so kai mai creating folders a folder da irin wanda kake so, in ba ka so kuma kawai sai ka taɓa shaka sai ka taɓa plus. To ga bidiyoyi nan inda mun riga mun ajiye su a cikin gallery, za mu ɗauko su mu maido su nan mu ɓoye misali. Bari mu ɗauki wannan misali sai mu sa shi a ciki. To kaga mun ɗauke shi a ciki, yanzu yana can cikin da ba ma so wani ya gan shi, gashi nan gurin ka gan shi nan. To kaga misali ga abun mu nan, za mu je mu duba shi mu gani ya yake. Ga fitilan mu nan misali, mun ga dama za mu iya amfani da fitilan mu kunna haske. A ganin wannan daman ba wai kowa ne zai ga wayan ka bai tunanin cewa akwai abun da ka aje. Za ka yi long press na wannan, zai nuna maka ka sa password din da kake da ka saita da shi, sai ka ga abubuwan ka wanda ba ka so kowa ya gani. Ga password din mu na za mu sanya 123, gashi nan ya buɗe. Za mu shiga image, ga abubuwan nan ka boye a ciki wanda ba ma so kowa ya gani. Za mu koma ba mu je mu gano bidiyon wanda mun boye shi ba ma so kowa ya gan shi misali. Ka gan shi, kaga babu ruwanka insha Allah.